Tsaya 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 tsaya. Gane na ta daga Ubangiji ina godewa. Na buwaye magauta wayanda ke gwada man kyama. Alhamdulillah kun gane karfi da lafiya na sama. Idan darajar annabi Muddin ka tsaya ka saurara to za ka ƙaru. Ya zama dole sai ya amfane ka. Yi wa Annabi salati. Yan uwa ayi sharing, yan uwa ayi subscribe. Ina muku fata alkhairi daga nan Bashir Umar Mahdi har kullum. Domin samun cikakken aiki mana ta sarrafi ka daure kai subscribe kai sharing din wannan sirrin. Mun baka saboda manzon Allah. Mun baka dalilin manzon Allah. Allah ya biya maka dukkanin bukatunka. Allah ya biya mana dukkanin bukatun na alkhairi. Ubangiji Allah ya sada mu da abin da muke so duniya da lahiran mu. Nan mu ci mai kyau mu sha mai kyau a kiyama ma mu samu mai kyau da izinin Allah subhanahu wataala. In dai bukatar ka kuɗi ne to dauki wannan sirrin. Inna ma amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun ake yi 1686 kwana 7 ake yi. Ka dinga sadaka da masa ta shinkafa. Kaga yadda harkoki za su bude maka ka samu kuɗi. Idan kuma kana bukatar tasrifi kai dauki lambobin mu kai mana magana a WhatsApp dan Allah. Kai na rantsi maka sai ka samu tabbaci ko da ma a ce baka yi aiki tare da mu ba ko da an taɓa yaudarar ka an taɓa cutar ka ɗau nan ba mu kai mana magana a WhatsApp. Iya ma ka biyo mu ka samu tabbaci akai ta yadda zaka kare kanka daga fuskantar sake cutar ka zuwa gaba ya isa. Na san ka ƙaru mu ma mun ƙaru da kai. Dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina maka fatan alkhairi. Al'ummar Nijar da kuke ta mana korafin cewa an muku aiki kuma ba ku samu dukiyar ku ba da mu kuka aiki ba. Muddin za ka aiki a tare da mu ƙarya mutum yake zo ce bai samu dukiyarsa ba. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya ba alfahari bane ba kuri bane. Allah ne ya riga ya lamunci. To saboda haka duk mai buƙatar aikin mu kai gaggayi mana magana ta wuri domin gab muke da mu dakatar da aiki mu tafi hutu saboda yanayi na tunkarowar azumi da sauransu. Wannan wata mutum muke ciki Allah sada mu da alkhairin cikin sa sharrin ciki Allah kai shi inda kwata-kwata ba za mu haɗu da shi ba. Ka daure kai mana magana ka saurari muryata da kyau yanayin magana ta sannan ka ji wasu ma kai mun magana ne maka voice ka saurare ta da kyau in dai baka ji daidai bace da wannan to ƙarya nake kuma ba ni ne maka magana ba. Amma in dai ni ne to zan baka tabbaci ta hanyar tura maka abubuwa da dama da zaka samu tabbaci ko na baka adireshi ka zo ko kuma ka tura da kuɗin tare da maka ko kuma kai da kanka. A daure ya subscribe a sharing da wannan nake cewa ina muku fata alkhairi. Ina muku fata alkhairi. Na gode sosai daga na Bashir Umar Mahdi har kullum kuma har ko da yaushe ba gudu ba ja da baya ba sauyawa daga yi muku aiki da kuma gode mana da kuke mana jin daɗi.